An gano wani sabon tattalin arziki a jihar Borno, Najeriya mai suna Californium. Californium yana ɗaya daga cikin elements ɗin da ya fi kowane element tsada a duniya. Darajar duk gram ɗaya na Californium gram ɗaya yana kaiwa $27 million. Idan ka mayar da shi naira biliyoyi za ka kwasa. Idan har wannan abu ya tabbata gaskiya ne, bacin arzikin da Najeriya za ta yi, jihar Borno sai ta fi kowace jiha arziki a Najeriya. Shi yasa an tattara kayana na kowa Borno a canja musu suna na koma Bakura. Shin me yasa wannan Californium ne yake da tsada ko kuma menene amfanin Californium? Ana amfani da Californium wajen detecting ɗin gold, wajen gano gold a ƙasa. Ana amfani da Californium wajen gano diamond, ana amfani da Californium wajen gano silver, azurfa da mene. Ana amfani da Californium wajen gano man fetur da arzikin man fetur a ƙasa. Ana amfani da Californium wajen gano ruwa. Ana amfani da Californium wajen haɗa nuclear bomb. Kai bacin abubuwan da lissafa muku ana amfani da shi a jiragen sama ma, a jirgin sama. Za ku iya tsayarwa ku karanta. Californium kamar yadda na gaya muku shine element na biyar a tsada a duka element ɗin duniya. Kun gan tun daga sama, kun ga shine na biyar, kun gani per kilogram. Wasu mutanen ma sun alakanta tashin hankali da rashin zaman lafiyar da ake a Maiduguri da irin tattalin arzikin da Maiduguri take da shi. Major Hamza Al-Mustapha kuwa cewa abin da yasa NGOs suka cika Maiduguri kenan, irin waɗannan abubuwan suke karɓa ba ma sa tayawa, shi sa suka zagaye garin. Bara ku ji da kunnen ku. You can Google as I talk. What is Californium? Californium Is a state in the United States. No, in Borno State. It's a small place. But there is something the international community with the connivance of Nigeria. Every day you have NGOs. Hira tana nan a YouTube za ku ganta complete ku je ku nemo ta ku ji. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, wasu mutanen sun yi inkari sun ce babu wani Californium a Borno, uranium ake producing ba Californium ba. Har suka ƙara da cewa uranium ana samun shi naturally amma mawuyaci ne, yawanci haɗa shi ake haɗa wance da wance a tashe shi. Mene ra'ayinku dangane da wannan batu? Ba kuna na tambaya. Allah ya samu dace.